jikinmu ba zai shiru ba ana taba wanda ya ba komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma ba shugaba ba yau ba jikinmu ba zai shiru ba ana taba wanda ya ba komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma ba shugaba ba Ya Allah sunan karama ne yau sun farka na so ka canzo ka koma sufarin azaba fushin kawa ba a yau ka furzo dan an soki abun yaban ka fusatar ranar gashi ta zo ka nan ko duk nau'in azaba ka samu su wanda ba za su dau ba bajin mu ba zai shiru ba kare tambata da salati gun kairul bariya dair wanda ka tsarkake mai aminci wanda ya ma biyayya Allah nun ka yadda ka so gare shi a ce ni daniya har zahara ku ta san da ni ne nake tuba a gare shi rabba yau bakin mu ba zai shiru ba ana taba wanda ya ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma ba shi Allah sarki masu kima san baina cinar rayuwar ku yanda kuke ya karma gauta ma aiki ya da karshen zaman mun bansar da jiki da ruhi a kansa kuke saka damuwar ku ina ma yau da ma kuna nan ba za a taba ba da ta ba duka kaina a kasiya fiyar ku nake nema imamai a san waki Husaini ku ne silar saukar da ruwa a san mai ku kuka sauka da ni ima ko ina ya wadata aku da komai dan ce jani saboda barha muku yi mun afuwa ba kadan ba yau bakin mu ba zai shiru ba ana taba wanda ya ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma ba shi Assignments ne an bai wa kowa da me ka fito kare na zifi ni a rishe aka banta kofi na wasa yanzu yana da kaifi soyayya na fada ina mai dole na nuna fushi da zafi akan taba dukan janibin sa ba za a yi ban yi martani jama'a yau du mu farka a barci ba mu ta kwanciyawa ana taba wanda ya ba mu yanci da jin dadi ba mu bai kudi ba bala'i ya tunkari gun mu na nesa kusan ma ba mu sha ba idan ba mu farka ba za mu tsince mu kan hanyar da ba mu zato ba bakin mu ba zai shiru ba Ayau sarkin da yake kiran ummaci al'umma ta ilahi ake ta taba shi inalarci ga al'ummar nan sauyi ga wasu dake layin musulmai suna kare magiyan samai aradu ko kun fallo bala'i da rambu kuke yakin musuba yau bakin mu ba zai shiru ba ana taba wanda ya ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa bai girma ba shi baba ku gane kai ku sani muna gargadi a gare ku muke da zifi mu mun dau dukan nabi da girma kansu muna da zafi bare kan wanda aka yi wa aya ga kowa ba magana da karfi gaban shi kwatar ko akan ne kai ba za mu ki kaure kai ba cin Allah shi muke bi wa za mu tsaya yakin kewa kashe duk wanda ya zage annabi gare mu ba zai zama razani ba cikar soyayya ne mu so wanda ke gaudar ma kan mu duba mu damu da dukan damuwar sa a duk da ba zai wata damu
kuwa cinmu bazan shiru ba ana taba wanda ba mu komai bamu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shugaba ba bamu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shugaba ba mu aka Allah kuma yayi mu da kishin annabi ba kadan ba mu ƙuri'ar mu tana gare shi iyaye ne wahubba akan sa amina da sayyidi shugaba abdalla wazan shiru ba yau bakin mu wazan shiru ba ana taba wanda ba komai bamu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shugaba ba a yau dai an yi na fari karshe akan taba kimar masu girma silar samun mai bamu komai mai fi abdalla da sai da ana na amina kan nasu ba mu jiran zancen hukuma idan ka taba sai mun taba ka ba za mu ji tsoron kau da kai ba kowa yi kokari mu mun kaunaci wanda ke san sahabu masoya mahabbu sannan mun tsani wanda dake ganin a cikin su suna da aibi Abubakar Siddiq da Umar da Usman ma su isa ga Rabbi Sayyidina Ali mun rike san kushiya nai ba mu ya da ku ba yau bakin mu wajen shiru ba ana taba wanda ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shugaba ba ya Allah mun san ka baka fushi sai an tabbata kamar mu ya Allah ka kawar da duk wanda ya ji a rainai bai cikin mu ya Allah wasu na ta kare su dan sun gansu suna gaban mu ya Allah ka san su ka san abinda suke burin su samu ya Allah ka na su komai a tun daga yau har ran kiyamu wace duk wani arzikin su kanin ka bala'i kuma abun su samu sukin juna da kaikayin hanji ya zama arzikin su kada kashe su ila wuraya su sayinwa a cikin jikin su hana su abinci kudin kashewa ya gagarbin su a kyamace su yau bakin mu wajen shiru ba ana taba wanda ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shugaba ba a yara mana a yara himu muna tuba a gare ka Allah da sanin ma kan take faduwa ba gare mu a kaude illa sama na tsantsar sama aikin ka mai sunna kuma mai farilla ka rushe duk magiyansa Allah wa amsa min badan kawai sai godiya gun ka annabi dan ka bani niwa soyayyar ka da san iyalan ka dan afayan aka san na har ma ana yi mun laqabi da musulun umma kariwa ma asuma da baba na zo maula ya hadisa alurin nabi na samu dama hakan ya saka ni wajen shiru ba ana taba wanda ba mu komai ba mu ganin girma ga kowa idan bai girma mu shi Ilu.